Yayin da ake ƙara dannawa zuwa lokutan soma zaɓuɓɓukan gama gari a tarayyar Najeriya, maganar tsaro na ci gaba da ɗaukar hankulan al'ummar ƙasar musamman a arewacin ƙasar. An tashi akan iyakan Nijar Najeriya da ƙarar waɗansu bindigogi masu nauyi a garin Jema da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Illela ta jihar Sokoto. Garin Jema ta Najeriya kuyar noma ce ta raba shi da Jema ta jamhuriyar Nijar. Shin me ya faru ita ce tambayar da na yi wa wani mutumin garin da muka ɓoye sunansa saboda yanayin tsaro. Yanzu mutum hudu suka kashe bayan sun ji ma waɗancan biyu. To wataƙila yalla ko kun sanar da hukuma don ta gaugo ta kai musu hormaki a kamo su. Bayan mutanen garin sun kwarari 'yan bindigar da suka jiwa mutane biyu da ke kan hanyar su ta zuwa kasuwar Illela kuma sun bar su a cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, sai mazamna garin na Jema suka kwarari 'yan bindigar inda 'yan bindigar suka kashe mutum hudu kamar yadda wani mutumin Kalmalau ya bayyana bane. Yau da Allah kadari mun ka tashi cikin wani hali mun ji karar bindigogi ya magare mu. Halin da mun ka ji bindigogin nan fa ana ta cewa ce ku ci ga abin da ka faru na ana ɗauki ɗaiɗaiɗai rasa rayuwa ta kamar zuwa mutum hudu haka misali. Yanzu in ba ku manta ba ma kwanakin bayan kun ji ba ku gani haka aka yi aika sa a garin Kalmal guda 9 aka rasa rayuwarsu. An ta da dabbobin kuma in ka diba sun kai kusan guda 100 ma misali bancin ƙananan dabbobi. Sannan kuma abin da nake kira ga sauran juma'a ga samarin juma'a waɗanda suke ba su san kansu ba su bar tunka da waɗannan tunda kaga mai makami dai kai baka da makami na ɗaya to wanda bai da makami kana tunka da mai makami kaga bai bashi. A lokacin da na tuntuɓi ɗaya daga cikin rundunonin tsaron wannan yankin sun tabbatar suwa mini da abkuwar lamarin amma suka ce ni ba sa da hurumin yin magana da ni a rediyo a halin yanzu kamin su kammala bincike da ma neman waɗanda suka aikata wannan ɗanya aikin. Shin a cikin wannan halin yaya za a gudanar da zaɓuɓɓuka a wannan yankunan ita ce tambayar da na yi wa wannan mutumin na garin Kalmalau. Tun da an ce yanayin zaɓe lalle shi ba a hana zaɓe tun da zaɓe tun da ya tun karo sun ce za su kawo jami'an tsaro da yawa sosai a zuba ga ƙasa don maza ba za a yi zaɓe amma yammacin nan wasu wurare babu mutane a garuruwansu duk sun gudu sun bar garuruwansu. A wata hira ta bayan microphone da na yi da waɗansu ma'aikatan INEC da aka baiwa horo a wannan iyakar sun tabbatar suwa mini da cewa idan har aka kai su a yankuna masu matsalar tsaro to ba za su je ba.